ai ka san shi kamar abu ne wanda aka yi shi kamar contract. Malam Aminu Sera ya kira mu aiki, ya sallame mu, shi kuma ya jera fina-finan shi a gidan TV. To kaga ba za a ce lallai sai ya katse fim ɗin shi da ake sawa ba. Kuma shi rayuwa dai duk wanda ya rasu Allah Ubangiji ya ji kanshi. Ya gafarta mashi kullum nafsin za'iqatul maut. Ni kusa in ce ban ga laifin Aminu Sera ba. Kawai dai abu ɗaya ne nake ja mana hankali mu 'yan industry gabaki ɗayan mu. Muna rayuwa ne kamar a gida ɗaya. Yau duk abin da ya same ni ya same ka. Wallahi haka ne. A inda ni nake ji a zuciyata. Haka duk muke ji. Kuma duk abin da ya same ka ya same ni. Gaskiya ne. To kusan ba Malam Aminu Sera ba, kaf 'yan industry su yi haƙuri da abin da zan faɗa. Kusan muna da wani rayuwa a industry lokacin da mutum yake da lafiya zai nemi taimako. Wanda mutanen mu da yawa muna da daman da za mu taimaka mishi, kowa sai ya noke. Hatta kai gargaran da mutum zai zo bai da lafiya ana neman taimako. Kafin ka ji wani a cikin mu duk wanda bai da lafiya kusan mun sani. Duk wanda abu yake damun shi kusan mun sani, idan ba mu'amala da kai yana yi da ni, in baya yi da ni yana yi da wancan. Kuma na san dole za a haɗa a ce a wancan ba ta da lafiya ko kuma wani baya da lafiya. Gaskiya lokacin da Fulani ba ta da lafiya na yi ƙoƙarin tuntuɓin waɗansu mutane daga cikin wanda ba zan kama suna ba. Na ce don Allah mu taimaka musu, suna buƙatar taimako ko da ba su ce mu musu ba. Ya kamata mu musu tunda ta shafa kusan wata uku tana jinya.